أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هذا من نية مني إليك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم وانا wannan majmu'a masu tarin albarka manya-manyan malamanmu na cikin wannan gida da manya-manyan waliyai da sha'irai da zakirai da 'yan ƙananan almajirai irina to ina mana fatan alkhairi kuma ina mana barkanmu da wannan lokaci ɗan uwa kamar yadda muka ga insha Allah lokaci bayan lokaci in Allah ya bamu aran lokaci za mu dinga kawowa sirrika wanda suka dace da wannan gida kuma da 'yan uwa al'umma annabi ake da tambaya insha Allah wannan zan yi bayani akan wannan mallaka mallaka ce sadida mallaka ce sadidan mujarrabin wannan mallaka ta wurdi ce wurdi ne ake yi insha Allah cikin yardar ubangiji in dai ka bi wannan ka'idodin za ka samu waraka yadda ake bukata cikin yardar ubangiji insha Allah yan uwa ba tare da ɓata lokaci ba cikin yardar ubangiji zan yi bayani akan wannan mallaka din insha Allah yan uwa wannan aya akwai wa fa'alata kallati fa'alata wa anta minal kafirin to da sigar yadda ake yi a kullum ana yin wurdin da ƙafa 3313 ƙafa 3313 ake yin wannan wurdin to shine in za ka yi wurdin za ka ce wa fa'alata kallati fa'alata wa anta minal wance ki zo gare ni wa fa'alata kallati fa'alata wa anta minal wance ka kira sunanta ki zo gare ni to haka zalika in kai ma namiji ne za ka yi za ka ce wa fa'alata kallati fa'alata wa anta ai mace kai ke ma za ki wa fa'alata kallati fa'alata wa anta minal kaiwa ne ka zo gare ni to insha Allah in aka yi wannan 3313 ana so son samu a yi sati ɗaya ana yi kuma mafi ƙarancinsa kwana uku ake yin sa insha Allah to yan uwa a yi ƙoƙari a yi aiki da wannan babban laƙani mai tarin albarka to masu neman ƙarin bayani dai ga lambar wayar mu nan a kai ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp ko kuma yi mana sharing izinin yin aiki da wannan shine kai mana sharing sannan kai mana liking sannan ka danna subscribe